aikata shaye-shaye alfasha ko zina ai gyara suke yi manyan mata. Idan an yi mugunta zalunci ko kisa ai gyara suke manyan mata. Kadda ka cutu ko ka cutarwa don haki ai gyara suke yi manyan mata. ‘Ya'yan duka al'umma ilimi hada tarbiya ai gyara suke yi manyan mata. Da ayyuka na tallafawa manyan mata, da ayyuka na tausayawa manyan mata, da ayyuka na taimakawa manyan mata, da ayyuka na daɗaɗawa manyan mata, da ayyuka na kyautatawa manyan mata, da ayyuka na bada ci gaba manyan mata. Manyan mata, manyan mata. Halayen masu zamba ha'intar al'umma ai gyara suke so manyan mata. Lalata ko ina ba tsoron rabbana ai gyara suke so manyan mata. Idan an gyara mu lura sauki zai zo mu lura ai gyara suke so manyan mata. Ayyuka na tallafawa manyan mata, da ayyuka na tausayawa manyan mata, da ayyuka na taimakawa manyan mata, da ayyuka na daɗaɗawa manyan mata, da ayyuka na kyautatawa manyan mata, da ayyuka na bada ci gaba manyan mata.